kai zakka ma da ake fitarwa ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana. A fakan lahu sosai abin da ke gaba daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki su darasi su amfana a yanzu a yanayin da ake ciki saboda tasirin yanzu illolin da ake ganin cewar ana samarwa ta hanyar kallace-kallace idan ka tura maƙudan kuɗaɗe ka tsaya aka abun nan za ka ga cewa yanzu idan har mutum zai bata awanni ko iki bacci yana kallon shirye-shirye daga nan ya fada nan ko daga wancan group na WhatsApp ana turawa na nan to idan aka cika su da irin shirye-shirye ya zama kuɗin da zai shiga wannan ina ana yi babu dama da za abin nan za gani kuma ladan mutum sadaqatu jariya ce ko ina mutum zai tafi yana nan har ba da su inda za a dauka a kalla a gyara rayuwa a amfana a dauki wani darasi mutum zai samu